can wani ya gama yayinsa wai shi gwanja yanzu kuma wani gure ka ne yazo tun da gwanjan nan yace sama mata mun yi su sauko kasa har yanzu abu ya faskara to yanzu ga wani gure ka yana shirin karere ya mana ƴaƴan mu yana shirin karere ya mana tarbiyar yara yau rumfar mai aski waƙar gure ka kasuwa waƙar gure ka mai sai da makilin waƙar gure ka magidanta lalatattu a cikin gida waƙar gure ka an rusa mana tarbiyar yara kuma yana cikin